wanda in ka ce wai babu hadisi za ga malamai da yawa suna irin maganganu akan wannan, ko ba ka ba? In aka ce wai babu hadisi, to kai da kake karanta Qur'anin kake bayanin, daga wane ne ya gaya maka wannan bayanin? Wanda ya ce ba hadisi wai Qur'ani zalla, amma shi kuma ya ja Qur'ani yana bayani, a ina ne ya samu wannan bayanin nashi? Allah ka shirya. Wallahi kamar yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce na bar muku abu biyu ba za ku taɓa ɓata ba dai kun yi riƙo da su, Ƙur'ani da sunnata. To mu riƙe su hannu bibbiyu. Amma ga mai hankali wanda ya san me yake yi, cewa na mai hankali ba wai maganan karatu ba, ga mai hankali ko ya san cewa irin waɗannan maganganun wato aikin shaiɗan, domin kiyama ta kusa. In kiyama ta kusa kuma ba abin da ba za a gani ba, ba abin da ba za a gani ba in kiyama ta kusa. Domin a ce yanzu hijira tana 1000 ko da 446, ko ba ka ba? A ce ta tabbata duk hadisi ƙarya ne, ina iyayenmu za su in an je lahira? A'a, ya sai Allah. Allah bibu, ka gane zance na kuwa? A ce su Buhari, su Muslim, su waye, yanzu ta tabbata duka ƙarya ne, babu. Iyayenmu da suka mutu ina za su a lahira? Saboda da shi suka yi aiki, ko ba ka ba? Sun yi imani da ƙur'ani, sun yi imani da su, kuma da shi suka yi aiki har suka mutu. Ashe akan shirme suka, in an je lahira za su. To amma yanzu kai an ce maka ka yi hukunci da imanin babanka da naka, ya za an ce ka auna su, nawa yake sama? Ha gani ba haɗi.